girman kai Malam Yahaya matsala ce. Karka yadda wani a ce wai ba da ka yi magana da shi ba don kai kana ganin kafi shi. Karka yi haka. Karka walakanta wani ko ka tozarta wani don me, don kana ganin kafi shi. Wadata da walwala da matsayi ni'ima ce ta Allah. Allah na ba da ita ma wadda ya so, wadda ya yi amfani da ita ta fiskar da ta dace sai ta zama rahama gare shi. Ka san in an ce girman kai a yadda ai muka faɗa, ga gaskiya kaga gaskiya ne amma kai faɗa da ita, ko kuma ka dinga ma mutane kallon kasassu ba don wani abu don kafi su. Saboda ka mawadata, masu hali, masu mulki, kowa ya sani cewa abinda Allah ya bashi jarrabawa ce. Dama bace ta ka walakanta bayin Allah ko ka musu kallon kaskanci. Kuma ka san duk lokacin da kake kallon wani kaskantacce ko kake ma wani kallon walakantacce, to duk ran da gaskiya ta zo ta hannunsa ba za ka bi. Da dama ka rena shi,